zo miki da tsarrabar rake ko matan nishani da ke zuciyata duka kin mallake idan ba ke ba sai rijiya idan kika bar ni zan sha wuya idan ba kai ba sai rijiya idan ka guje ni zan sha wuya idan ba ke ba sai rijiya idan kika bar ni zan sha wuya da amini na din sarkin gari gara a bani ke sahiba a tara kuɗi cikin ɗakuna ba zan ɗauke su in barki ba tunda na baki sokin gaban bacci ban ƙara yin shi ba na yarda na ba da raina a kanki in kika ƙi ni zan margaya abokina na tabbata yana ƙaunar ki na gaskata a zuciyarsa ba kya fita idan ba kai ba sai rijiya idan ka guje ni zan sha wuya idan ba ke ba sai rijiya idan kika bar ni zan sha wuya kana so na dan in tabbatar a kaina mai za ka iya yi to ga kwalbar fiya ka sha in gani dan saurayi lura in gani in gaske ne ka ce ko mai za ka iya yi haba baby na rabin jiki ka dan daure ka dan antaya ga wuri ga waina tsaya mu ga alanga kwararre yake jaga aboki in kana son shiga ka shanya biyan nan mu ga idan ba kai ba sai rijiya idan ka guje ni zan sha wuya abuna kin fi yar indiya kin darce balarabiya mai murya kamar zabiya wane sinan si mawaƙiya kin fi shakira da aliya